Dairy Base, Dairy Base, Dairy Base. Siye na gari mai da kuɗi gida. Dairy Base kamfani ne wanda za ka yi registration kuɗinka a intanet. Farko dai ga yanda za ka yi registration nan gashi nan. Za ka sa phone number ɗinka, ka yi login password ɗinka, ka yi confirming password, sannan ka sa referral number, sai ka yi register now. Kana yin register za ka ga ya buɗe maka account yanda zai zo yanzu. Yana zuwa za ka ga ya buɗe maka, kuma yana buɗe ma shine za ka gudanar da kasuwancinka yadda ranka yake so. Za ka ce duk abin da kake so ba tare da ka abin nan ba. Siye na gari mai da kuɗi gida. Akwai riba mai gwaɓi-gwaɓi wanda idan mutum ya yi rijista za su bashi. Na farko kana yin rijista yana buɗe maka, za su baka kyautar naira 100. Gashi nan za ka ga naira 100 ta shiga sign up and get free naira 100 now. Ita wannan naira 100 da suka baka ita ma hannun jari ce. Naira 100 nan za ka iya siyan hannun jari da ita, kuma wannan naira 100 da suka baka kyauta ce, rumbus gwaɓi-gwaɓi suka baka wannan naira 100 domin ka shiga ka iya siyan hannun jari da ita. Farko kana yi, sannan za ka je ka yi sign up now. Za su buɗe maka kan ainihin profile ɗinka, za ka ga phone number ɗinka da ID number ɗinka gashi nan a sama. Sannan kuma za ka iya amfani da ID number ɗita wajen cikewa. Sannan akwai personal data, online customer service, my team, withdraw, recharge, my income, recharge record. To farko abin da za ka fara yi in za ka yi recharging, hanyar da za ka yi recharging ita ce wannan hanyar da za ka yi recharging ɗinka ba tare da ainihin ka abin nan ba. Ita ce wannan hanyar. Kana yin recharging, sannan za ka sa kuɗinka a wallet. In ka sa kuɗinka a wallet za ka sai duk abin da kake so na hannun jari. Hannun jarin nan kala-kala ne, duk zan yi bayani a nan gaba insha Allah. Sannan kuma akwai withdraw na ainihin kuɗaɗen da suka baka, za ka iya sassauke su ba tare da an samu matsala ba. Sannan hannun jarin da za ka iya siya, akwai hannun jari, akwai na naira 100. Naira 100 nan shi za ka iya siyan duk awa ɗaya za su baka naira 1. Kan ga a awa 24 kana da naira 24 kenan da awa ɗaya kenan. Yawwa. Sannan kuma akwai wanda za ka sa naira, za ka iya sa naira 28,000. Shi kuma in ka sa naira 28,000 shine da awa ɗaya za ka samu 646. Duk kwana ɗaya za ka samu 15,504. Duk sati ɗaya za ka samu 108,528. duk bayan wata ɗaya za ka samu 46,465. yawa. Sai kuma hours, za ka sa any share za ka sa 2,500. duk bayan awa ɗaya za ka samu naira 5. duk bayan kwana ɗaya za ka samu 120. duk bayan sati ɗaya za ka samu 840. duk bayan wata ɗaya za ka samu 3,600. shi ma wannan yana yi sosai. in ka sa normal za ka fitar da kuɗaɗenka ba tare da ka sha wata wahala ba, cikin sauƙi, gwaɓu-gwaɓu. kullum za ka sauke kuɗaɗenka cikin sauƙi ba tare da ka samu matsala ba. Sannan kuma akwai na 8,800. shi kuma na 8,800 duk bayan awa ɗaya za ka samu 190 duk bayan awa ɗaya. duk bayan kwana ɗaya za ka samu 4,656. sannan kuma duk bayan sati ɗaya za ka samu 32,592. duk bayan wata ɗaya za ka samu 139,680. wannan shi ake kira Holstein. Sai kuma short horn, shi kuma za ka samu naira 50,000. za ka sa naira 58,000. duk bayan awa ɗaya za ka samu 1,409. duk bayan kwana ɗaya za ka samu 33,816. duk bayan sati ɗaya za ka samu 2,236. duk bayan wata ɗaya za ka samu 114.
da 480 abinda za ka samu kenan a brown swiss. Yawa weekly abinda yake naira 2,923 abinda za ka samu a weekly kenan. Na yi mantuwa kaɗan amma an gyara, shine diary base. Akwai kuma na 8,500 duk bayan awa ɗaya za ka samu naira 17, duk bayan kwana ɗaya za ka samu 417, duk bayan sati ɗaya za ka samu 2,923, duk bayan wata ɗaya za ka samu waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma akwai Guernsey amount za ka samu su 2,800, duk bayan awa ɗaya za ka samu naira 59, duk bayan kwana ɗaya za ka samu 1,416, duk bayan sati ɗaya za ka samu 992, duk akwai wata ɗaya kuma za ka samu 42,480. shine ake kira Guernsey amount ɗinsa 2,800. sai akwai kuma hanyar da ake bi a inviting ɗin member. Duk member ɗaya idan kai inviting ɗin shi za ka samu naira 150 ɗinka in kama za ka iya siyan hannun jari da ita a kullum idan kai inviting ɗin member. Yawwa diary base, siye nagari mai da kuɗi gida, siye nagari mai da kuɗinka a ajihu dumus baka da matsala, baka da damuwa, a koda yaushe kuɗinka suna nan cikin aljihunka. Sannan kuma akwai hanyar da ake bi, akwai harvest your income every hour, shi ma gashi nan product ne da zaka bi kai amfani da su. Sannan kuma ga hanyoyin da ake bi ana ainihin shigar da extra bonus, gashi nan yanda duk yake bi yana tafiya, gashi nan yanda zaka ga income ɗinka yana tafiya, gashi nan da sauransu. Duka income ɗinka gashi nan yana tafiya, komai da komai baka da matsala insha Allah. Gashi nan obtain extra bonus for every purchase for your downlines, shi ma gashi nan Aisha 2,500, brown swiss naira 8,500, Guernsey, Holstein, Johnny, Shorthorn gasu nan a jere kowanne. Siye na